Allah sarki masoyata, ina son ki amma kaddara ta yi halinta, ya zana yi. Yan uwa, wannan wakar ci gaban masoyi ne ko kuma yaudari ne, ku saurara lafiya. Masoyi ne ni ko kuma yaudari ne ni, ku taya ni duba na yi abin da ya sani damuwa. Allahu da kai na dogara, taimake ni ka ban gudunmuwa, a ƙarshe na yanke shawara in sanar da gimbiya halin da nake na damuwa. Ba tuni babu dabara, na shiga kuncin rayuwa, a take wayanta na kira na zayyana duka damuwa. Allah sarki masoyiya ta ce mini babu damuwa, ai tana da waɗansu kaddara za ta sayar ta ban gudunmawa. Keken ɗinkin ta sayar, ta haɗa da wayanta ta sayar, ta haɗa kuɗaɗe mai yawa, ta bani ta ce mini ɗan uwa cikin suka ware na gaisuwa. Na karɓa na nuna shukura, godiya ta na yi wa yar uwa, kin taimake ni a rayuwa. Allahu ya ƙara sutura, ya daɗa mana so da shakuwa. Mukai sallama na zo gida, kuɗin nan na ba su garkuwa. Muna ta jiran mahaifinta ya dawo a tura gaisuwa. Kwazam sai rashin lafiya ya kama min mahaifiya, abin har ya kai ga kwanciya, allurai da ƙarin ruwa. Ni bani da sile ko ɗaya, sai wanga kuɗin na gaisuwa. Magunguna da sunan saya don ceto lafiyar uwa. Kwanaki kaɗan muna ta jinya, sai sauki ya yi samuwa. Hankalina ya yi kwanciya, wataran sai ga kiran waya, sai na ga lambar gimbiya. Muka gaisa ni da masoyiya, ta ce baba dai tun jiya ya dawo ya wuta gajiya. Ya ce ka sanar da manya su zo auren mu a shirya. Sai na yi ajiyar zuciya, na ce mata babu matsala, hankalina ya dugunzuma. Ta faru ayi an gama, da kuɗin nan nata na hidima. Mai sauraro in gaya ma, kwana 5 suna jira, magabata na ba su zo ba. Wanda ya yanke shawara zai mata aure ba da ni ba, nan ta suma rashin lafiya. Na shiga rudi da fargaba, aka kai ta gurin likita. Binciken likitoci ya bayyana ta samu bugu na zuciya. A takaice in yanke magana, sanadi na barin ta duniya. Wayo ni kai cuna, matsayina nake ta tambaya. Masoyi ne ni ko kuma yaudari ne ni?